Coronavirus, coronavirus, Allah katari. Allah protect you, me, coronavirus. Allah kemana kali ada coronavirus? Gajiwan sama ni, ya Allah kemana magari coronavirus, coronavirus. Oche ya Allah kay mana magani ya Allah kay mana magani ya Allah kay mana magano corona virus halin mu yara yan uwa za mu rabe komai shakuwa rayuwar mu mu sa mata garkuwa kun ga duniya na canji corona virus corona ya Rabbi ya Allah, Allahu kai mana kariya, corona mugun ciwo. Allahu kai mana kariya, corona mugun ciwo. Allahu kai mana kariya, ya Allah kai mana kariya, do muslimin Najeriya da ma ko naima. Allahu kai mana kariya, Allah protect us. Siwon 2020 corona virus. My brother wants to go home worship your hand every time. Stay home worship your hand every time. Every time, don't go anywhere. Stay your home, I'm wishing your mind for every time. Coronavirus, Allah protect me and all that must be. Mubuda Quran, Surah Al-Baqarah. Okay, my coronavirus. Corona, akwe magana coronavirus. Adam MD on the beat. Nagode. Then na subscribe to mun samun sababbin fiafiyen mako da yaushe. Ngode da kulawarku.